بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين بكمودية تبتك أبنجي مدوكة سلفي ira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta annabun mu jagoran mu shugaban mu mai mana tarbiyya Allah mu daukakin sarki ya raya mu akan sunnar sa ya dauki rayuwar mu muna bin tafarkin sa ya tayar da mu a cikin mabiyan sa ya shayar da mu alkausarar sa Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi a cikin littafin sa ingantacce Nana Aisha matar manzo sallallahu alaihi wa sallam Allah shi yadda da ita tace Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance duk lokacin da goma ƙarshe na Ramadan ya shigo yana ƙara jam zanan sa ya kuma rayar da darairakin sa ya tayar da ahalin sa kamar yadda Imam Muslim shi ma ya fitar a hadisin sa daga dai Nana Aisha radiyallahu anha tace Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin kokari ya dage wajen ibada a cikin goma ƙarshe ta watan Ramadan fiye da yadda yake yin kokari da dagewa wajen ibada a wasu kwanakin ba su ba lallai mu'mini ya san cewa waɗannan kaka ta ibada masu girma da waɗannan yanayi masu karanci wanda Ubangiji madaukakin sarki ya tanadar mana mai hankali mai tunani dole ne ya dage domin ribatar su kuma zai ga hakika an bigi hancin sa a bayyane matukar waɗannan kwanakin suka wuce bai wata ibada ba da zai samu karbuwa a wajen Ubangiji madaukakin sarki ko shakka babu ba kabunga da ya kai mutumin da zai salwantar da waɗannan kwanaki a cikin waɗannan ranaku masu albarka da darairayi ba tare da raya su da ibada ba da kusanci ga Ubangiji madaukakin sarki ya salwantar da waɗannan lokuta da wannan dama rayuwa da lafiya da imani da Allah madaukakin sarki ya yi mishi tagomashi da shi ko shakka babu Allah madaukakin sarki idan ya rayar da kai ya baka lafiya kuma ya baka imani wannan wajibi ne akan ka ka tashi ka samar wa kanka abinda zai zame ma guziri domin gobe kiyama domin dukkan abin halin da kake ciki a yau baka da tabbas din sa azumin baka da tabbas zai ƙara maimaituwa lafiyar in ya maimaitu ma baka da tabbas kana cikin koshin lafiyar da zaka iya ko kana cikin rayuwa yanayi mai kyau da zai samar madaman bautar Ubangiji madaukakin sarki da haka mai hankali duk lokacin da ya samu wata dama kuma yana cikin lafiyar sa to yana amfani da wannan damar domin ya bautata wa Ubangiji madaukakin sarki domin ya san bai da wani abu wanda ya fi bautar Ubangiji madaukakin sarki muhimmanci a wajensa ko shakka babu goma ƙarshe ta Ramadan a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa abu ne mai muhimmanci na gaske kuma muhimmanci ma na musamman kuma wata shari'a ce ta musamman wanda suke amfani da ita haka dukkan salihan bayi mutanen kirki wanda suka biyo bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kuma haka suka dauki wannan sunnar ta cewa goman ƙarshe ta Ramadan lokaci ne na zage dantse lokaci ne na ninninka ibada lokaci ne da mutum zai yi nuna haƙiƙan nin gaskiya ya san darajar aljanna kuma yana neman ta domin Manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa sun kasance kowannen su yana yin kokari kwarai da gaske kuma yana kasancewa mai kwadayi
sosai wajen yi ma Allah da'a da ibada da tsayuwa da zikiri da karatun alqur'ani da sadaka da dukkan wani ayyukan alkhairi domin neman kusanci ga ubangiji madaukakin sarki shi yasa nana Aisha Allah shi yadda da ita tace ban taba sani ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani rana da ya karanta alqur'ani ga baki ɗayan sa ko wani dare da ya tsayar da shi ga baki ɗayan sa bai bacci ba ko wani wata da ya azumce shi ga baki ɗaya banda Ramadan a Ramadan manzo sallallahu alaihi wasallam yana sauke alqur'ani a dare ɗaya a Ramadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsayar da daren ga baki ɗaya har wayewar gari baya bacci a watan Ramadan yana yin azumi ga baki ɗayan sa wanda baya aikata haka a duk sauran watanni na shekara in wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yafi dukkan duniya da abin da take ciki yake cikin ta wanda imanin sa da tsoron Allah sa sun fi dukkan nauyin dukkan imanin duniya gabaki daya dangane da hadisin da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ina cikin Banu Sa'ad wasu mala'iku guda biyu suka zo suka same ni yayin manzo sallallahu alaihi wa sallam ɗaya daga cikin mala'ikun a wata ruwayar aka ce mala'ika Jibril ne da mala'ika Mika'il mala'ika Jibril ya ce wa mala'ika Mika'il dauki wannan bawan Allah wato manzon tsira manzon rahma sallallahu alaihi wa sallam auna shi da mutum goma a cikin al'ummarsa mutum goman nan bayin Allah na kwarai salihai waliyan Allah siddiqai shahidai aka dora manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye su malaika jibril yace kada zabo mutum 100 ka dora nauyin imanin sa da su aka kara dorawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinjaye su malaika jibril ya kara cewa mika'il dauki mutum 1000 ya kara kwaso mutum 1000 wanda yake su ne mafiya tsoron Allah al'umar ya dora su manzo Allah ya rinjaye su malaika jibril ya ce wa mika'il kai bar wannan mutumin ka kyale shi kawai da zaka dora dukkan bayin Allah na duniya gabaki daya a gefe daya ka dora shi da ya rinjaye su saboda daraja da girma da imani na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam to me irin wannan daraja irin wannan dararraki yake bautar Allah tukuni yake zage dantsi ba dan wani abu ba dan ya zamto mai godiya ga ubangiji madaukakin sarki akan abin da ya bashi wanda ya samu abu ya rike a hannunsa ya tashi kuma yana godiyar abu wannan falala ce da karamci da kuma nuna abin da aka yi mar ya gode to ina mu da muke nema ba musamman ina ce makoman mu ba ina mu da muke yin bautar domin mu samu tagomashin ba mu da tabbas din sa in wanda ya samu tabbas yayi godiya da zage dantsi da kin yin bacci to ina mu da ba mu da tabbas wanda ba mu san ina za mu nufa ba ai kaga ya kamata a ce mu muka fi zage dantsi da ibada in har kuwa mun dauki aljannar ita ce kokkoluwar abinda mutum zai huta a rayuwarsa shine kokkoluwan abinda yafi kowanne abu muhimmanci wanda yafi kasuwancinka yafi iyalinka yafi tafi iyayenka tafi komai da komai da za a ce ka bada komai na duniya da matanka da ƴaƴanka da iyayenka da danginka da arzikinka da flautanka da duk abin da ka mallaka a baka aljanna da wannan shine mafi sauki a wajenka zaka sallama komai domin ka samu aljanna to sai aka ce ga abin da zaka yi ka kai zuwa gare ta shine ka zage dantsi kai ibada a wani lokaci da Allah zai rubanya ma lada wanda baka san iyakarta ba dan haka ashe ya dace akan kowanne musulmi ya zage dantsi ya yi ijtihadi ya yi kokarin wajen ibadar Allah subhanahu wataala kada mu sake mu sarwantar da wannan lokuta masu tsada wajen wasanni da wargi da kallakalle da hira da abubuwan da basu dace ba ko shakka babu yin haka babban asara ce yin haka babban tashin hankali ne ga musulmi
domin za mu kai ranar da zaka yi nadama da dana sani kuma ranar nadama da dana sani ba za ta amfanar da kai ba. Ina daga cikin abubuwan da aka kebance a cikin wannan wata na ibada akwai daren Lailatul Qadr a ciki, shi kansa ya isa bayani. Kuma daren Lailatul Qadr din nan duk yanda zaka hada maganganun malamai da hadisai zaka iya daukar shi a kowace rana ko kowace dare na kwana 10 nan zai iya bayyana. Domin aka ce a wutiri, to wasu malaman sun ce wutirin zai iya zama kowanne wata rana ce domin dangane da wata mai 29 ne ko kuma mai 30 ne. In ka ce 27 ana kyauta zaton, amma akwai hadisai da dama da suka nuna a ko ina zai iya zuwa. Da haka ashe kenan neman Lailatul Qadri zai zamanto nema ne da mutum zai dage ya zage dantse wajen neman shi a dukkan gomar ta ƙarshe. Zala sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayar da daren Lailatul Qadr yana mai imani da neman lada, to Allah zai gafarta mishi dukkan zunubansa abin da wanda suka gabata. Sannan Allah madaukakin sarki ya nuna mana duk wanda ya dace da ibada a ranar to yana da daidai ladan shekara 83, domin ya ce Lailatul Qadri khairun min alf shahr, wata dubu ko in ka buga shi zaka ga ya baka ladan shekara 83. Wato za a rubuta ma kayi ibada ta shekara 83 wanda wannan shekarun samun su a wajenka ba karamin ijtihadi bane ba, domin in ka shekara 83 kana ibada to akalla ka balaga shekara 15, to kusan rayuwar ka ce gabaki daya aka dunkule ma ita a dare daya a lokaci daya. To ina wanda ya dace da daren Lailatul Qadri shekaru barkatai, kaga Allah kadai ya san nauyin ibadan da zai samu. Bayan Allah yana daga cikin al'amuran da ya kamata mu ba muhimmanci ko mu aikata su akwai itikafi. Itikafi shine mutum ya zunci a masallaci domin da'ar Ubangiji Madaukakin Sarki. Kuma itikafi a kowane rana mustahabi ne an so, amma ya fi ƙarfin hujja da ƙarfin sunna ya zamanto a gomar ƙarshe. Dan manzo sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya kasance ya yi itikafi tare da ni to yayi a asharul awakhir, idan yake sabani ne wasu na ganin cewa sai a Ramadan, wasu na ganin za a yi a wajen Ramadan. Al-muhim dai mu gashi mun tinkari gomar ƙarshe, kuma shine wanda duk aka yi ittifaki itikafi yana da ƙarfin yin sa a wajen. Dan haka ya ku musulmi ya kamata mu san girman zamanin mu, mu iya kaddara lokutan da damun mu, mu rinka sani so da yawa Allah madaukakin sarki yana ba mutum dama ba dan wani abu ba, dan ya hankalta mu san cewa lokuta masu falala mu kasance muna raye wannan wata dama ce da Ubangiji madaukakin sarki yake ba mu. Dan ka mu gabatar da kawunan mu wajen aikata abin kirki, mu yi kokari wajen zaburar da ahalin mu, tunda mun karanta mu sallallahu alaihi wasallam yana zagi yana daure wan zanansa ko kwarjallansa yana tamke shi. Abinda ake nufi wasu malamai suka ce yana zage dantse ne wajen ibada, wai suka ce hatta abinda yake ya halatta da daddare na kusantar iyali manzo Allah a goman ƙarshe yana kyale su yaje ya tare domin yin ibada. Kada mu kasance bayin duniya da neman duniya, kullum tunaninmu me muka samu, me za mu ci, me za mu sa. Ka yawo a rana ka yi ta kasuwa kana neman wa 'ya'yanka takalmin sallah, kana neman musu hular sallah, ka iya awa huɗu cikin rana amma a dare a cikin sanyi baka iya awa ɗaya wajen ibada. Ka dage wajen neman masara da shinkafar da zaka ci kai ta bige-bige tun daga safiya ƙarfe 6 har magariba, amma baka san cewa ka nemi aljanna ba da awanni 3 ko 4 na dare a cikin sanyi a cikin masallaci da fanka da komai da komai, ba kai ma kake karatun ba, wani ne yake yi ma tilawa, kai dai tsayawa kawai za ka yi. So da yawa mutane ba su da ba mu da usuri wajen Allah subhanahu wataala. In aka duba muka ga yanda muke salwantar da lokutanmu da dagewanmu a kan wani abu wanda bai kai aljanna ba da rahamar Allah daraja da girma. Duk wanda zai shiga kasuwa ya yi awa ɗaya awa biyu yana neman yadi da takalmi da hular da za ta dace da kayan sallarsa,
yana neman takalmin da zai shiga da agogon da zai shiga yadinsa yaje wannan supermarket din yaje wannan supermarket din yana tabbata kulina da yadin shaddar sa dan ya sa ranar sallah yayi awa hudu yana wannan harkar amma bai iya awa ɗaya domin sallah ko shanka wannan kasan bawan jikinsa ne kawai bai san darajar rahmar ubangiji madaukakin sarki ba daga ya kamata duk abin da yake da muhimmanci mu bashi muhimmanci duk lokacin abu ya kamata a yi shi domin ba mu san ta yaya za su kasance ba sannan kamu manta iyalanmu mu tashe su matansu da mazansu mu dage mu rayar da gidajenmu da sallah da karatun alqur'ani wannan shine a matsayin ka na uba jagora a matsayin ka na kayyum wanda Allah madaukakin sarki ya baka jagorancin tafiyar da gidanka tabbatar ka bar wata sunna a gidanka wanda ƴaƴanka za su iya tunawa da kai cewa ko nan da shekara nawa ne ka mutu baba irin wannan lokacin baya barin mu yi bacci baba irin wannan lokacin sai mun yi tilawa alqur'ani baba irin wannan lokacin mai kaza ne ba kawai ka mutu dan ka bai san da me zai iya tunawa da kai ba sai dai ya tuna ka da kai cewa kan kalcho da yanzu baba yana nan da an shimfida mar da duman nan ta abinci furus salat anan gun salat anan soyayyen kwai kunu osai a ce dan ka kawai abin da zai iya tunawa domin ya san kai kawai ciki kake tanadi ba addinin ka ba washe ya kamata mu zage dantse sannan mu zage dantse wajen addu'a a cikin wannan kwanakin domin kwanaki ne na karbar addu'a musamman tarin matsalolin da muke da akwai a daidaikun mu da tarin matsalolin da muke da akwai a duniyar musulmi da tarin matsalolin da muke da su a Najeriya da tarin matsalolin da muke da kai a yankin arewa wanda yake rayuwa yau a wannan yankin ya san bala'i da zubar da jini da ake ba dare ba rana a wannan lokacin yanda ka san abun musiba ya lillin kafiye da dada da yawa yanzu daga cikin garurukan ma arewa ɗan gudun hijira ne a cikin azumi ake kai musu farmaki a karkashe su a kashkwace dukiyoyinsu ɗan ta'adda su shiga garuruka har da manyan garuruka na local government su yi abinda suke so su yi awa 48 su cika ransa ba babbaka su bi shaguna ɗaya bayan ɗaya suna ɗaukar lebuka da abinci suna lodi a manyan motoci su fita sadin alin ba abinda ya same su wannan shine babban musibar da nake ciki a yau ba abinda zai canza mana wannan sai har mun canza halayenmu sannan mun canza ɗabi'unmu mun yi addu'a ga ubangiji madaukakin sarki mun kuma dage wajen samar da shugabanni tun daga matakin kansila har shugaban kasa masu tsoron Allah masu tausayi mun samar da ƴan sanda masu tsoron Allah masu tausayi masu kishi mun samar da sojoji masu tsoron Allah masu tausayi masu kishi mun samar da DSS masu tsoron Allah masu tausayi masu kishi mun samar da dukkan wanda zai amfanar da mu dan civil defense ne ko dan sa kai ne mai tsoron Allah mai kishi wanda suka yarda su iya bada rayuwarsu dan kare al'umma wanda suka fita ba dan su dawo a ba su albashi ba sun fita ne dan su yi shahada dole sai mun koma wannan wajibi ne a arewa sai mun tanadi waɗanda suke neman lahira ta hanyar kare al'umma domin wannan halin da muke ciki hali ne wanda ya kazanta hali ne wanda yake buƙatar addu'a hali ne wanda yake buƙatar mu dage wajen ubangiji madaukakin sarki neman ya kawo mana agaji ya kawo mana mafita wajibi ne mu yi addu'a a dukkan lamarurrukan nan domin da addu'a Allah madaukakin sarki yana canza dukkan al'amura kuma ubangiji madaukakin sarki in ya ga dama zai iya canza halin da muke ciki kamar kiftawa da bismillah dan haka mu dage a cikin addu'a Allah madaukakin sarki ka taimake mu Allah ka kawo mana dauki sannan muna bukata daga karshe akwai gudunmuwa ta masallaci da ake nema wanda ciyarwar da ake a Ramadan a wannan masallaci yanzu ka masu aiki bashi suke kun wannan masallaci yanzu ciyarwar da masallacin yake fada abin ta kai ci masallaci irin wannan na Juma'a wai ana yin kwano biyu kullun na shinkafa da kwano biyu na kosai da kwano daya na kunu wai wannan ana bin masallacin bashi wannan ta irin al'umma ce ni da yake faɗa mun ma ban so ma na yi bayani a kan mun bari ba an na yi magana cewa wai a zo a ciya masallaci irin wannan a yau ɗin nan wanda za su zo sallar nan in kowa zai ba da naira 10 ya isa mu yi duk abin da za a yi a Ramadan
bayan Allah su zo su ci abinci. Ko amma ya zami idan Allah madaukakin sarki ya hada ka da al'ummar da gani take abinda ta ci shine amfanin ta ba abinda ta taimaka ba. Dole sai ka dage ka ci gaba da rarrashin su wanda zai iya yi yayi wanda ba zai iya yi ba ya bari domin dai wanda ya abin kirki ya sani wanda ya kuma abin tsiya ya sani. Kuma ba kai sharakka masallaci ba za ka yi ta kasuwa. In baka taimaka a addini ba aikin banza can zaka je kudin wallahi sai sun kare. Kuma duk lokacin da yace ranar ƙarshen Ramadan 10,000 a jiyunka sai ta kare to dole sai ka kare ya mata adabi ko faduwa sai ka yi domin Allah ya san alheri. Haka ya kamata mu dage mu taimaki addini, mu dage mu taimaki bayan Allah, mu dage mu yi abubuwan da za mu samu alheri a wajen Ubangiji madaukakin sarki. Mu sanya wa Allah wani abu na tabbas wanda duk wata ko duk juma'a da kake zuwa akwai wani abu da zaka bayar. Idan kai haka ka fita a wajen Ubangiji madaukakin sarki ka samu ladanka wa'anda ka ba ba ruwanka da me suka yi da shi insha Allah sai zai su kashe ma za su je su yi bayani a gaban Allah kai wannan bai dame ka ba domin me domin kai za a baka ladanka. In yau na bada 100,000 wani yasa ta gaba ya kashe naje wajen Allah aka ce ga ladan 100,000 ka tafi aljanna me matsala ta ba ni da wata matsala. Duk wanda kaga yana binciken maya aka yi kawai dan tsurku ne shedan yayi tasiri a cikin zuciyarsa kai da kake neman lada ina ruwanka shi wanda ya ci din zai je canyewa Allah bayani ko ba zai canya gani me ya ci din wuta ya ci ko dadi ya ci daga abin tausayi ne daga kada shedan yayi mana kakatutu a cikin zuciyarmu domin ɗaya daga abin da tarkon shedan yake sawa ai in ka kai su ci amin ne ma za su cinye limaman ne za su cinye ai an agajin da suke karba a kwando su suke cinyewa din me ci ya ci wallahi kudin Allah ne kudin addini ne ni dai da na bayar na samu ladana kai kuma da kaci zaka je gaban Ubangiji madaukakin sarki wallahi da kaci ne na goma masallaci kaci gara kaci da kuma mutum ɗaya 100,000 kaci domin wannan tashi ce kai da shi za a yi ma hisabi wannan ko kudin addini ne Allah kadai ya san me zai yi da kai kuma Allah kadai ya san me ya makomarka dan haka har shedan yayi mana tasiri ta wannan bangare me aka yi da su me za a yi da su wannan matsalar shugabannin masallacin ne duk ma abin da za su yi da shi su je su yi amma ni dai na ciyar kuma Allah ya bani ladansa. Wannan shine mutum mai tunani mai wayo wanda shedan bai mishi tasiri ba. Allah ya kuke sarki ka taimake mu. Allah ka ba mu zuciya mai kyau ya Allah ka kawo mana tsaro a kasa ya Allah duk wanda yake kitsa mana wannan sharri da wanda yake sakaci zai iya maganin shi ya shiru ya Allah ka mana magani ya Allah. Halin da muke ciki a Najeriya musamman arewacin nan ya Allah ka kawo mana dauki Ubangiji madaukakin sarki ka taimake mu ya Allah ka fitar da bayin Allah a cikin wannan kunci da bala'i na rashin tsaro da talauci da yunwa da ake fama da shi ya Ubangiji madaukakin sarki ka ba mu damana mai albarka ya Allah. Madaukakin sarki ka sa albarka a rayuwarmu ka sa albarka a kasuwancinmu ka sa albarka a ayyukanmu ka sa albarka a sana'o'inmu ya Ubangiji madaukakin sarki duk abin da zai kai mu kusanci zuwa gare ka Allah ka hada mu da shi duk abin da zai nisantar da mu da kai ya Allah ka mana maganin sa Allah ka hada mu da dukkan alkhairan duniya da na lahira Allah ka tsare mu da dukkan sharrin duniya da na lahira ya Allah ka taimaki shugabanninmu Allah ka ba su ikon yi mana adalci Allah ka ba su mataimaka da mashawarta na gari ya zal jalal wal ikram ya Allah ka tsayar da sojojinmu da yan sandanmu akan gaskiya su tsare al'ummarmu ya zal jalal wal ikram ya Allah. Duk mahaici a cikin shugabanninmu duk mahaici a cikin sojojinmu duk mahaici a cikin yan sanda da SS da security dinmu ya Allah ka mana maganinsa ya Allah ka raba mu da shi ya Ubangiji madaukakin sarki ka fi mu sanin mahaɗinta ya Allah ka mana maganinsa a dukkan da suke ya Ubangiji madaukakin sarki ka taimaki masu gaskiya ka taimaki masu alkhairi ka taimaki masu san al'umma ka taimaki masu taimaka addini ka taimaki masu taimaka mutane ya zal jalal wal ikram ya Allah ka sa dukiyarka a zuciyoyin bayin Allah na kwarai ya Allah ka sa dukiyarka da ni'imarka da alherinka a cikin zuciyoyin bayin Allah na kwarai domin su taimaki al'umma su taimaki addini ya zal jalal والإكرام يا من هو على كل شيء قدير. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد وقوموا لصلاتكم.